dan Allah kada ka bari Ramadan ya wuce ba tare da ka gaya wa Allah bukatunka ba. Kana son arziki ga watan Ramadan, kana son lafiya ga watan Ramadan, kana son aure ga watan Ramadan. Ka taɓa yin addu'a ka ji kamar ba amsa maka ba? Ka taɓa jin kamar ƙofofi sun rufe maka? To ka sani watan Ramadan ba wata bane na yunwa kaɗai, wata ne na amsa addu'a. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo ayar da take nuna cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayinka suka tambaye ka a kaina, ka ce musu lallai ina kusa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan ayar tsakanin ayoyin da suke bayani akan watan azumin Ramadan. Me yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan aya? Dan ya nuna maka cewa addu'a fa a watan Ramadan Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana karɓa ba tare da shinge ba tare da iyaka ba. Malaman tafsiri suka ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo ayar ne don ya nuna maka cewa watan Ramadan wata ne na addu'a. Zan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya gaya mana cewa addu'ar mai azumi Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana karɓa. Lokacin da ake shan ruwa ko kuma daren Lailatul Qadari, sannan a wannan wata fa kada ka manta ana kullewa shedanu. Dan Allah kada ka bari Ramadan ya wuce ba tare da ka gaya wa Allah bukatunka ba. Kana son arziki ga watan Ramadan, kana son lafiya ga watan Ramadan, kana son aure ga watan Ramadan, kana son gafara ga watan Ramadan. Ka dage da addu'a, ka tsabtace zuciyarka, ka nema a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala kai tsaye. Shi ya ce a watan azumi yana kusa da kai, sannan kuma zai amsa maka. Mu gaya wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bukatunmu. Wassalamu alaikum.